wannan yayi. Amarya. Na'am. Wani ƙanshi nake ji. Ka ba dai. Sai ma ka zauna. Amarya. Nan da baka. To amarya ni kin saka na a cikin wani yanayi. Wani kamshi nake ji wanda ban saba jin irinsa a cikin gidan nan ba. Amarya. Wannan wani irin sirri ne? Kai dai ka ci. Ni fa gabaki dai al'amuran nan duk sai rikita ni. Naji ina kunne na yake. Suna jikinka. Wannan wani irin sinadari ne? Kana son ka ji sirru? Biyo ni. Amarya. Na'am mai do. Ina sirri? Ga sirrin nan? Wannan ai Rahama spices Kory powder ne. Tabbas. Rahama spices Kory powder shi ya sa maka wannan ɗanɗanon da garɗin da ka ji a cikin ƙwalwarka. Kina nufin shi yayi wannan ɗanɗanon? Tabbas ko mai gida. To ko in dai haka ne sai na tallata wa dukkan al'umma domin su san ɗanɗanon su san daɗinsa. Amma kin ga ana bin wasu kuma. Rago abinci na mu je. To, kai kuma daga zuwa gidan mutane kawai suka kama cin abinci? Ba gidan wani bane ba. Kin taɓa miya mai ƙanshin haka? Na zama inda kunne na yake. Anti! Kai kuma daga zuwan ka zaka fara handuma abinci na kana ci? To in ban zo gidanka ba ina zan zo. Ka ji ƙanshin miya kuwa? Anti Bilki, menene sirrin daman kullun rigimar mu da shi kenan akan abinci? Rahama spices Kory powder kenan. Shine sirrin. Anti Rahama spices Kory powder kuma? Tabbas. Anti, a ina ake samun sa? Rahama spices Kory powder kenan. Mai ba da ɗanɗanon abinci ya kuma sa kalan abinci yayi tas, yayi kyau gwanin ban sha'awa. Rahama spices dry time yana kore karni kuma yana sa ƙanshin nama ko kifi. Rahama spices garlic powder mai ba da ɗanɗanon tafarnuwa wanda yake kore dukkan wata cuta daga cikin nama ko kifi. Rahama, ginger powder mai ba da ɗanɗanon citta. Muna da manyan mazubi da kuma ƙananu. Muna da ƙananan mazubi sannan muna da na satin. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.